ne wannan ya abokina ina ba ka wallahi ba zan dawo ba. Aya za ka tafi kuma baby, amma dai kai tafiya za ka yi ba ko baby? wai rono wallahi ba ka wallahi nake faɗa miki kin boye ma Abokina kai da ce. Allah nake ba Wannan santalele a to ya za a yi kai ka san kai ba sa ba ko Allah ya ba mu tabu. Amin ya Allah, kwana da yawa. Wallahi alhamdulillah. Ya gida. Baby gaba ɗaya ka manta da ni. kai wannan dan gidan ku ne wannan mahaukaci dan gidan ku ne naga kaman zai shiga gidan ku ne ko ya ne da wannan Wallahi ban san shi. Gani ne fa yana zagaye ni fa. waye wannan din ne wannan Rono. Abokina. Allah ya samu ne ba Wallahi baby wai kare ne ya cije shi. Tun da ya cije shi inda ya maka duk wanda ya gani yake bin shi da duka. Amma ba abin da ya isa ma. Kare ne ya cije shi. yana duka kuma na zo gun A kira baby to kuma me zai ma ba baby. Ba ake yi. Wallahi to me Ba zai abokina zagaye ne ke ba. a ba abin da zai yi ba haka yake. sai Allah share shi Allah ba lallai ne wannan ya abokina ina ba ka Wallahi ba zan dawo ba. Aya za ka tafi kuma baby, amma dai kai tafiya za ka yi ba ko baby? wai rono wallahi ba ka kiyan yana ma yana Baby ina kana nuna ina za ka kuma wai kin ce baya kawo duka ba abin Allah da yake yi baby. shikenan ne manta da shi wai Yawa yanzu shine ai baby yanzu ya dan kora shi mana bai ba yan bijilin ne a unguwan naku a baby ba ruwan shi ba abin da yake haka kaga inda ka ganshi nan ba abin da yake yi. to ai na ga kawo duka yake wannan Baby ina za ka wani abokina ya dai baby me faru? kin gane za mu yi waya za mu